Barkanmu da zuwa wannan YouTube channel da mai suna ATV Hausa. Wannan channel ɗin tawo mai suna ATV Hausa tasha ce da za ta dinga kawo muku ingantattun labarai da ɗumi su. Saboda haka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar karara domin samun sababbin shirye-shiryen mu da ɗumi su da zarar mun dora. Sannan kada ku manta da alamar like, domin like ne su yi gaba ƙara mana ƙwarin gwiwa don mu binciko muku ingantattun labarai kuma babu ƙarya a cikinsu. Sannan ku yi mana sharing da 'yan uwanku su ma su ji su amfana. Mun gode. A zaman kotun yau ne aka yanke wa Sheikh Abdujabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. Duba da shaidu da kuma hujjoji da aka gabatarwa da kotu, alƙali Sheikh Ustaz Ibrahim Sarkiola ya yanke wa Sheikh Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bayan fitowa ne daga kotu, Sheikh Abdujabbar Nasir Kabara ya yi wani furuci wanda ya ɗaga hankalin al'umma, wanda yake cewa, "Ba na neman sauƙi a wajenka, a wajen Allah kawai nake neman sassauci, kai Ibrahim Sarkiola. Sannan kuma ina ba wa almajirai na haƙuri, zan je lahira a maɗaukaki." Kalmar Sheikh Abdujabbar Nasir Kabara ta ƙarshe a kotu. To ya kuke gani, wannan hukunci da aka ɗauka an yi daidai ko kuma dai gaskiya akwai saɓani? Allah ya sa mu dace. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawa. Barkanmu da zuwa wannan YouTube channel da mai suna ATV Hausa. Wannan channel ɗin tawo mai suna ATV Hausa tasha ce da za ta dinga kawo muku ingantattun labarai da ɗumi su. Saboda haka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar karara domin samun sababbin shirye-shiryen mu da ɗumi su da zarar mun dora. Sannan kada ku manta da alamar like, domin like ne su yi gaba ƙara mana ƙwarin gwiwa don mu binciko muku ingantattun labarai kuma babu ƙarya a cikinsu. Sannan ku yi mana sharing da 'yan uwanku su ma su ji su amfana. Mun gode.